Shugabana Emmanuel, na karaɗe duk wani tudu da gangare na wannan ƙasa, amma ban yi arba da mabaraci ba ko barawo. Mun fahimci cewa wannan ƙasa tana da wato tarin arziki, kuma mun daɗe sosai muna da yaƙinin cewa mu ne muka fi kowa tsarin al'umma a duniya. Amma kuma a zahiri wannan tsari daga indiya ya soma yana kimtsa a cikin al'adunta. Mugalawa waɗanda suka mulke su na tsawon ɗaruruwan shekaru, a duk waɗannan tarin shekarun raba su kawai suka yi da dukiyoyinsu ba tare da sun raba su da al'adunsu ba. Ƙarfinsu yana tattare ne a cikin karatunsu da kuma al'adarsu. Karya wannan ƙarfi shi zai ba da damar musu kwace. Ta hanyar amfani da tsarin a raba kansu sannan a mulke su, Birtaniya ta ruguza duk wani tsari na gwamnati da mulki da ke a ƙasar India. Sai ya zamo tashina ke mulkar ƙasar. An samu wasu shugabanni da jagororin tawagu da suka tada ƙayar baya domin tabbatar da samun 'yancin ƙasarsu. Tawayen da ya fi shahara shine na farko mai suna Juya Baya na Sepoy 1855. Kuma babban jagorancin tada ƙayan bayan ya kasance ƙarƙashin Jhansi Lakshmi Bai. Sauta! Ƙarƙashin jagorancin Jhansi Lakshmi Bai, yanzu tsawon watanni 3 kenan da muka fara wannan gwagwarmaya, kuma mun soma ne da mutane 20,000, amma yanzu mu 100 ne kawai muka rage. Gobe ma idan har muka fita yaƙi, hallau haka makoma mu za ta zama. Mu ne muka soma wannan gwagwarmayar neman 'yancin, kuma mu ne za mu ajiye ta. Jinjina ga Bahadir! Ko da an sare kan mayaƙi bai kamata ya yasar da takobinsa ba. Shugaban rundunar duk wanda ya bada rayuwarsa a yaƙi to daidai yake da shugaba shi ba. Wane ne ya baku 'yancin ajiye wannan gwagwarmaya? Gwagwarmayar da ba ni na soma ta ba sannan ba ku kuka soma ta ba? Saboda mun kasance mu mayaƙa 100 ne shi sa kuke tsoron gwabzawa? So kafin mu ku sani mutum ɗaya tak shi ne ya fara wannan gwagwarmaya shekaru 10 da suka wuce. Sannu. Duk girman daular Ingila shi ɗaya tak ne ya jijjige ta. An samu namiji, sai dai a mace ya zo. Hatta haihuwarsa ma da yaƙi ta zo mishi, yaƙin da ya ci nasara akai tun bai zo duniya ba. Wannan yaro ya kubuto daga hannun mutuwa. Yallaɓe wannan yaro ɗan baiwa ne. Shi wali ne, kuma shi mayaƙi ne. Shi ne wanda ya kunna wutar ruhin 'yanci, hasken ranar Renadu. Shugaban Nosam, Jayara Miredi, ya aurar da duka 'ya'yansa mata biyu ga shugaban Uyalawada, Majari Mallaredi. Yar ta haifi yara maza biyu, ita kuma kanwar ta haifi namiji ɗaya, wanda yana cika shekara 6 aka gano cewa shi zaɓaɓɓe ne. A wancan lokaci a yankin Sima ana fama da ƙarancin ruwan sama, ta yadda dole sai an yi addu'ar Yagnam domin samun ruwan sama. Dole sai mutum mai jinin gidan Majari ne zai iya kunna wutar saman dutsen Jagannat. Hisabin taurari ya nuna cewa Narasimha Reddy ne zababbe. A duk zagayowar Kartika Purnami, Narasimha Reddy ne yake hawa ya kunna wutar. Mutane daga ɗaruruwan makwabtan ƙauyuka sun yi yaƙinin cewa wutar dutsen tana nuna gobe mai haske. Kakan Narasimha ya ɗauko shi kasancewar baya da magaji a sansaninsa na Nosam.
kaka. Menene yaro? Akan menene yasa aka kashe su? Haka Birtaniya take mulki yaro. Idan muka kalubalance su ko muka yi masu bara'a, kawai sai su kashe mu. Kai shugaban tawaga ne, ba za ka iya wani abu akai ba? Shugabancin mu kawai na suna ne. Birtaniya sun shigo kasar mu sun kwace ikon mu, sannan suka fara sace kayan al'umma. Sun yi mana barazana da bindigogin su. Sannan suka kwace mana ikon mu. Ta hanyar jifan mu da kudade da sunan fansho suka kashe mana zukata. Tun daga lokacin muka koma kamar bayi. Madadin rayuwa kamar bayi a ina ga ya fi dacewa a mutu ana yaƙar su. Na samu labarin kayi yawo ka karaɗe gaba ɗaya ƙasa. Haka. Kuma ko ta ina a fadin ƙasar haka turawa suke kashe mutanenmu? Haka suke ta ko ina. Kenan mu ma ya kamata mu kashe su ba? Kai Narsima. Da buƙatar hakan. To ka sanya min albarka. Kai yaro. Zan je na kashe su duka. Kai kaɗai guda nawa za ka iya kashewa? Zan iya kashe 10 ne ɗaya. Runduna ce fa ta mutum 1000. Kashe ka za su. Na amshi mutuwar. Kashewa ko mutuwa ba su da muhimmanci. Nasara ke da muhimmanci. Kan samun nasara dole sai an gwabza yaƙi. Kai kaɗai ba za ka iya cimma hakan ba. Waɗanda ke tare da kai sai sun taya ka. Kafin hakan kuma ya kasance wutar da ke zuciyarka sai an kunna ta a cikin zukatan saura. Kai kanka sai ka shiga ruhin yaƙi. Wannan ba shine makaminka ba. Makaminka gashi nan a cikin nan. Sai ka fara somawa da cin galaba akan kanka tukunna. Mu fara zartar da dokokin Birtaniya a gabashin Indiya tukunna. Za mu faro daga ƙananan shiyoyi, a hankali, kaɗan da kaɗan, har wata ran ya kai matakin ƙasa baki ɗaya. Harajin da suke biya yanzu a rabanya musu shi so 3. To da haka ne turawan Ingila suka mamaye ƙasar Indiya. Manyan jami'ansu an ba su manyan matsayi na iko, ta yadda za su iya tatso arzikin Indiya. A haka suka riƙe ƙasar baki ɗaya. Cochrane, wanda shine wakilin waɗannan miyagun azzalaman mamayan, kudancin Indiya ya fara tunkara, wanda ya kasance cibiyar nahiyar yankin Indiya. Sai dai baya da sani akan gwarzon yanki na Renadu. Sannan kuma hasken ranar Renadu ya taso sama, sannan ya huda dukkan wani duhu. Shekaru da yawa da suka shuɗe, wannan yankin ya kasance a kakkashe tsakanin ƙananan yankuna 61. Shugaban kowanne daga waɗannan yankuna ana mishi take da Paligar. Waɗannan shugabanni sun rasa ƙarfin ikonsu da haɗin kansu sanadiyar turawan Ingila. Daga ciki akwai Paligar ɗin Avuku wato Avuku Raju, da Paligar ɗin Maiduguri wato Viraredi, sai Paligar ɗin Kurnud wato Papa Khan. Dukkansu Paligar ɗin yankuna 61 domin kawo haɗin kansu. Paligar ɗin Nosam wato Uyalawa da Narasimha Reddy ya shirya wani gagarumin biki. Babban malami, ɗana ya shirya biki saɓanin dokar turawan Ingila. Anya akan wannan al'amari zai yi nasara kuwa? Narasimha Reddy ba gama garin mutum ba ne. Shi ya kasance zaɓaɓɓe ne. Da takobi a hannu aka rene shi. A ɗaya hannun nashi kuma da littafi na ibada. Ba wani ƙarfi da zai iya dakatar da shi.
Kin ga ki sauri, mutane fa suna can suna jiran su ga kallon gabatarwarki. Me ya faru yarinya? Malami, a can ne a cikin ruwa. Ayyo wancan, kafin a soma biki ko? Al'adar mu ce mu yi ibada ga sangameshwara da yake a cikin ruwa. To amma, ya yake iya daɗewa haka? Shi babban mutum ne da ya laƙan shirke numfashi na lokaci mai tsawo a cikin ruwa. Majari na Nasim Haredi kenan. Girma Papa Khan, mun daɗe ba mun shagalin abin bautar mu haka ba da waɗannan kaya da ka kawo. Wannan shagali ne da turawan yamma suka soke, amma yanzu sanadiyar jarumtar dan wani Nasim Haredi an dawo an ci gaba da yi. Allah sarki, fata na ai wannan biki a gama lafiya ba tare da matsala ba. Ku yi addu'ar ku. Ba zan bari haka ta kasance ba. Me yasa Abu Kuraju? Shirye-shiryen wannan shagali an dora shi ne fa da shirin yaki. Saboda haka kowa ya halara ya ga wannan gasa. Me yasa zaka faɗi wannan magana? Waye mashirin wannan shagali? Nasim Haredi. Mu ma muna da hurmi a shirin wannan shagali ko ba haka ba? Amma duk da haka Nasim Haredi ne jigo. To amma waye zai ci wannan gasar? Cewa ake Nasim Haredi ne mana. To idan muka yi nasara fa? Hallau dai Nasim Haredi ne zai sha yabo domin ko shi ne ya wallafa wannan gasa. To kenan ba sirari sai ayi gasar tunda koyi akai shi ke da yabo. Ba fa za a yi ba. Duba, kalli mutumin ma a can. Maganin haukata shanu yake zubawa a cikin ruwansu. Saboda haka ba Nasim Haredi ba. Ko gunkin bauta Nasim ha ba zai iya sawa a yi wannan gasa ba yau dinnan. Bulli Redi, ka ƙara maganin ma. Ba iya gasa ba, shagalin ma kada a samu damar yi. Lakshmi, ki ji mana. Lakshmi ki tsaya mana.
wani ya cece su. Mun gano ne saboda ɗaya daga cikin mutanen ya ga lokacin da yake zuba musu. Kunga, komai ya wuce ai. Tunda dai ba wani abin da ya faru ko? Ku kwantar da hankali tunda ba wani abin da ya faru. Kuma shi ma Abu Kuraji shugaba ne kamar mu. Abar maganar ta wuce. Jama'a ku ji abin ku waɗannan gidaje biyu sun dade suna adawa da junansu ai ba sabon abu bane. Dakata. Ai ba shine kadai shugaba a nan ba. Shugabanni 61 ne a nan kuma talakawa ma duk suna nan wajen. Wannan shagalin na kowa ne ba siredi. Basara ce da talaka ɗaya ne a idan doka. Saboda haka dole Abu Kuraji ya bada hakuri. Ina gaskiya ba zai wani bada hakuri ba. Kan me zai bada? Ya kuka yi shiru kuma? Ai baba na gaskiya ya faɗa. Ya kamata ya bada hakuri. Kwarai kuwa dole ya bada hakuri. Gaskiya. Shugaban tawaga kuma a ce sai ya bada hakuri? Zan sare kaina, amma a fafairan na ba da wani haƙuri. Abu Kuraju. Papa Khan. Duda a yanzu Abu Kuraju ya yi kuskure, amma shi shugaba ne na ƙauyuka 70. Gaskiya ne a rayuwarsa shi gaba ɗaya ya tsane ni, kuma wannan tsanan ce ta sa shi ya aikata wannan ɓanna. Amma kuma yana matuƙar ƙaunar mutanensa. Ina kira mai duba ga al'ummarsa da kyawawan ayyukansa. Mu yafe masa. Narasimha Reddy, ni ba na buƙatar ka dinga wani ganin alheri a tattare da ni samsam. Wannan ba kishi ba ne face girmama kai Narasimha Reddy. Ni ma zan samu rana ta Narasimha Reddy, a ranar da kai ne ba wani ba zai kasance mai neman gafara, ni kuma zan kasance a matsayin mai yafe ma. Akwai jarumta a cikin wannan ƙasa, akwai ta a tare da kai kamar yadda akwai ta a tare da ni. Jarumta ya kamata ka gwada ba gaba ba. Face a yakin kwato ƙasarmu ba zan dukar maka da kaina ba, sai dai za a sare kaina ne yayin da nake yaƙi a gefenka. जागो नरसिम्हा जागो रे, तेरी राह चले सारे मतवाले।
खुशियाँ दमादम गूंज रही खुशियाँ दमादम खुशबू सी खोले सनासन सांसों में खुशियाँ बड़ी देर से बदला है ये दिल का मौसम चली ताजा हवाएं हौले हौले मध्यम गलियों की तरह से खिला है अब हर एक मन उम्मीद मिली एक ज्योत चली आशाओं की वैसा ही कल हो जैसा आज देखो न रब ने ये बोला उसकी मेहर से धरती ये खुशियों का झूलती है झूला वैसा ही कल हो जैसा आज देखो न रब ने ये बोला उसकी मेहर से धरती ये खुशियों का झूलती है झूला खुशियों का झूलती है झूला खुशियों का झूलती है झूला कोई सवाल ये पूछे कौन है तेरा साथी रे तो जवाब ये देना जन्मे हम एक ही माटी से सारे खुश हो ये इच्छा है सारों की खुशी है मेरी खुशी हमें नाज हो अपनों पे ये जश्न हमारी ताकत का बन जाए हम सुख दुख में एक दूजे के काम आए हम एक दूजे की धड़कन में बस जाए सबसे पहले एक इंसान हम चलो बन जाए